bai kalle ta ba, ita ce ya mace wadda ba aikanta ba, ko akwai na faɗa ni dai ban ganta ba. Sai da Fatima ya bakuri shi ya tsokar shugaba, ba a girme ku ba. Makular hankali ku faɗa na faɗa, asalin mai ashe za a fito gyaɗa. Babu mai hankalin da yake sinata, sai dai in idan ba shi ya haife shi ba. Sai da Fatima ya bakuri shi ya tsokar shugaba, ba a girme ku ba. Fatima shugabar mata ya gama, da nan har da can har aljanna ma. Ita ce wahida ga ta Fatima, hurul aini ma ba su kai kyanta ba. Sai da Fatima ya bakuri shi ya tsokar shugaba, ba a girme ku ba. Masaidu isa ya tare ake, na shiga bincike babu kamar yake. Ran auren ki ne aka ganar da ke, sai da na Ali ta kula da ke. Sai da Fatima ya bakuri shi ya tsokar shugaba, ba a girme ku ba. Ranar zahiri kuma an shafe ki, dan Allahu ma yayi fari da ke. Shi ya ce du aje a taho gai da ke, su dubu 70 can shaidar naki ne. Sai da Fatima ya bakuri shi ya tsokar shugaba, ba a girme ku ba. Azra'ilu dai shi ke kan gaba, wasu na can a baya duba a san su ba. Kan ranar da zo duba a kage su ba. Ƙaunar Fatima yanzu na sanya dan ba. Sai da Fatima ya bakuri shi ya tsokar shugaba, ba a girme ku ba. Fatima ni da ke ba ranar rabo, na ta guda in dai na yabo. Ki jiki lamuni in ta zubo yabo, duk da ban san ki ba ban kuma gan ki ba. Sai da Fatima ya bakuri shi ya tsokar shugaba, ba a girme ku ba. Fatima zahiri mutuwa zanai, da akwai lokaci tabbas za yayi. In ya zo ki zo ki gaya mai yayi, ya bin a hankali kar a gaya zanai. Sai da Fatima